la ilaha illa huwa gawa aka kawo ta za a wanke ba ruwan wanke gawa. Wannan irin hali muke ciki. Gashi an zo za a sallaci gawa a wanke gawa ana jira ga mutane sun haɗu. Wani irin hali muke ciki? Shikenan mu ba za mu iya mora ba. Duk inda za mu kai kukanmu mun gama kaiwa idan ba mu mori dimokuraɗiyya ba mu mori mulkin APC ba da me za mu nuna mu ce za mu mora. Ma za ka magana da nake gaya maka an shawo kan matsala wanda yanzu kusan kwana 2 kenan ko kwana 3 da aka yi wannan yawon kuma mitin da aka yi da kwamishina da famsu da duka ma'aikatan wata wanda abin ya shafa yanzu haka ruwa ya samu ruwa yana zuwa makuta. Mu babban matsalar mu ciwon mu shine matsalar ruwan sha. Duk korafin da muke kaiwa matsalar ruwa 'yan majalisunmu da sauran masu madafan iko har yanzu sun kasa zuwa su taimake mu su magance mana wannan matsalar da ka gani. Yanzu kana kallon wannan pipe da ka gani an zo duk kamfen din da za a yi da shi ake mana kamfen. Kowane ruwa abin da muke sayan jarka yanzu 120-150 wanda yake farkon gari 120 wanda yake nesan gari 150. Wannan yasa idan wani sai ya sha ruwa kullun na 3,000 dukkan su 'yan majalisun waye ya taggo babu wani aiki guda ɗaya da za su zo su nuna a makunna wannan shine sakamakon da kuka zabe mu amma ba mu dama mu maida wannan pipe din da kake gani sama ya bugada mu caki sabon wayarin mutanen da za su sha ruwan biliyan 1 a shekara ai za su iya hada kuɗin da za su yi kansu wannan amma an kya ba mu. Dalilin sakamakon rashin ruwan sha ƴaƴayenmu da ƙannenmu yanzu wasu da yawa suke kasa zuwa makarantun boko da na islamiyoyi domin ya zama wajibi sai su nemo ma iyayensu ruwan da za a zo a yi amfani da shi a yi abinci a ba dabbobi a sha a yi wanke-wanke da wanki wanda sakamakon neman wannan ruwan ke hana mutane yaran mu zuwa makarantu. Da ruwan makurɗa dai mun sani da ruwa ne wanda yake wadatacce ya kai ko ina daga nan in aka buɗe ruwa daga ajiyoyi mu shine Hamaduru makurɗa da rimin guza da Maduru duk suna amfana da wannan ruwa. Haka in kaɗai ɓangaren layin da yanayi katsina haffan dariya da ƙauyuki duk suna amfana da wannan ruwa. Amma da rana tsaka aka waye gari muka ga ruwan nan an fara samun matsaloli. Aka yi ta bincike aka kasa ganowa a takaice dai ƙarshe sai aka gano cewa ma'aikatan ruwan nan ne ake haɗa bakuna da su da ma'aikatan ruwa da masu ayyukan lambuna ana satar ruwan nan ta ƙarƙashin ƙasa ana sa masu ruwan nan na tafiya ga lambuna suna yin ban ruwa da shi. Sunana injiniya Hussein Rabi Bello ni ne mukaddashin daraktan ayyuka na Katsina State. Akwai yan ishu da suka faru na ruwan makuda kamar da kai magana. So amma ranar Friday ne in ban manta ba ko Asabar al'umma garin makuda daman dai before sun zo water board muka ba su haƙuri saboda matsaloli da muke samu na wutar lantarki da wasu abubuwa. So daga baya kuma in dai aka bada ruwa ana ba mu kudin ruwa amma wannan masu noman rani kusan suke kwashe ruwan za ga sun yi connection bisa kan layin water board wasu legal ne wasu kuma illegal ne so kusan duk suke kwashe ruwan bai zuwa wurin al'umma so muka daidai duka aka bi layin tun daga makurda a jiwa kuma an gano wayannan matsalolin so daga baya kuma aka zo aka yi maganin abin wanda rafon ne za mu ba shi mai girma kwamishina na water resource so yanzu ya yi tafiya sun je Abuja jiya kuma sai wurin Monday ma zai dawo da yarda amma yanzu aka magana da nake gaya maka an shawo kan matsala wanda yanzu kusan kwana 2 kenan ko kwana 3 da aka yi wannan yawon kuma mitin da aka yi da kwamishina da famsu da duka ma'aikatan wata wanda abin ya shafa yanzu haka ruwa ya samu ruwa yana zuwa makuta kuma insha Allah muna sa ran nan gaba wannan matsalar ba za ta ƙara faruwa ba. Dama mai girma darakta akwai wasu daga cikin su ma da suka yi zargin cewa wai kamar an haɗa baki da wasu daga cikin ma'aikatan ku ne ake karkatar da ruwan da ya kamata a ce an ba makurɗai an kai shi can waɗannan lambunan da kai bayani. Wannan dai shafi baɗi ne na mutane. Ita hukumar ruwa ta wata ba ita dama amfani da ita ba al'umma ruwa. Kuma kamar yadda mai girman kwamishina na wata sosai magana shi ta wannan ruwan dama is for domestic uses. An bada shi ne saboda a ba mutane ba wai a ba masu lambuna ba saboda wannan dalilin ne ma mai girman kwamishina ya ce idan muka kawo mai report na kwamiti din duka wa'annan masu lambun akwai tubuwar da gwamnatin da take so za ta yi masu noman rani so zai sa a saka su a ciki akalla guda 1 rijiya ida sai a ban mutum 3 ko mutum 4 suna amfani da ita suna amfani da wurin noman ranin su kyale ma al'umma wannan ruwan namu na wata su ci gaba da amfana da shi.
Na'am, amma su yanzu misali sun yi zargin cewa kamar sun dade suna fama da wannan matsalar har sun kawo korafe-korafen su daban-daban a Katsina, wato ma'aikatar ruwa ta Water Board a ta jihar Katsina suke magana. To, sun kawo korafe-korafe da sauransu, na kuma duk korafe-korafen da suka kawo za mu gaya masu. Kamar yadda na gaya maka wani lokacin za ga matsala ce ta wutar lantarki. Saboda su ajiwa yanzu duka sun yi relying akan wutar lantarki, ba diesel, kawai ruwa ne zai haɓa dedicated line wanda da shi kadai suke amfani. Certain number of ita wutar wadda in bata kai ba kilowatt din bai kai ba, kwata-kwata wuta ma ba za ta tada famfunan ba. So akwai irin wannan matsaloli, wani lokacin kuma ka san inji yau da gobe amfani da shi gobe dole kila akwai abu da zai faru, za a tsaye da ruwa da sauransu, sannan sai an gyara a ci gaba da aiki da wannan injin har ya kai ma al'umma ba. To amma mai girma darakta, su waɗannan lambunan asalin su na suwa ne? Wannan lambuna majority da muka yi wannan zagayen mutane ne wanda kusan da al'umma wannan yankin na ajiwa makudin sauran wuraren suke da wannan lambuna, da kuma wasu dai manya haka na gari. So lambunan su ne wanda za a ga wasu kamar yadda na gaya maka a farko, wasu za a ga ma legal suke yi, akwai rijista da suka yi da Water Board, wasu kuma illegal ne wanda can suka samu wasu kila suka yi musu connection da su bisa shi wannan layin namu. Kuma yanzu haka muna kokari kamar yadda na gaya maka da girma acting MD da kwamishina sun yi magana, ana kokari a gaya za a yi ma a sauke su daga bisa wannan layin namu na ajiwa zuwa makurda, saboda al'umma su amfana da wannan su kuma sai a samu musu wata mafita wanda za su ci gaba da amfani da ruwa. DCL Hausa